sa Mira ta yi marisa. Yallaɓai kace? A'a, ba ke ba. To yallaɓai. Ina ga sukari na yayi ƙasa. Dole ne karin kumallo bayan afa wannan. Tana an taya magunguna ba ta da lafiya ne? Ba magunguna ba, Ah, kayan maye. in baka afa me ke faruwa labai? Tafiya za ta sauya. Wayo, kalli yadda take rangaji malam. Gaskiya ta sauya. Za ana yawan dariya. Al'amari ya girmama. Sai me kuma? Ga kuma yi wa mutane gwalo. Ai koyi lai labai. Idan aka cake har wuntsalawa matakalu ake yi? Dan Allah, kar ka gaya wa kowa. Sigari, barasa. Matakalu wutsulowa ƙasa. Oh. Idan kana so ka gaya wa wani, ta yaya ma za ka faɗa? Wata budurwa ta faɗa ba? Eh. Mutane za su tambaya wa ta faɗawa. Idan kuma cewa aka ta zamo, tambaya za a yi dawa. Kaga hakan zai ba da yanayi na rashin da'a ba? Abin kan ba zai daɗin ji ba. Saboda haka,